kariya, kariya. Dan in guji cuta Allah ne mai kariya, kariya. Kuma na dace dan na samu mai tarbiya, tarbiya. Lafazan ta da daɗi sam sam mata a shari'a, shari'a. Na zan gwanin so dole a yi mini jinya. Inda ta buki yo ɗauki kimantar mata soyayya. Tangara bishiya sai ha.